Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Ina da dama ka so ba ƙarya bane ba, yanda nake jin ka zuciyata bayan kaina bane ba, yarda ka amsa duk da na sani ba lallai bane ba, ka yaƙuri ka ji sako na daga kai na rufe, inda wani na ga aikai ne matsayar ka na soyayya. Daga cikin duniyar mu dai rayun mu da kai mu haɗa shi, kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama adashi, mu dai mun gane zahirin sowa ne san ba irin shi, zagaina zagayen ne maka jiki ya tafi, kai nazari kan abin da nake na san babu jayayya, ai ka san ina son ka, ka wata yar magana inda ka je can gida ka tana ba na san rigima, amma san kai ne mai wauta, to kai ma ka sani za ya fito mun sasanta, ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba, ka sani inda wata kadada ni na san zan ga soyayya. Dan Allah ka kula ni dan naga saka azani, so ni ya kama ni ya daure ni mun rauni, in dai ka duba ni za ka rufa ka yo sayani, kai dai zan waje na ni dawo na kamani, inda na ce kai nake so kai ma ce mun gana so na, ai ka san ina so kuma ina so. To babu zini ba da barajin da na gan ka nake buri, ka zamto uban yaya a gare ni tukun fari, ina san ka so na hakika ja ta dala kawai, ba domin halina za ka kula ni ba dan Allah. Gaji ba tunda na ce ban gaji ba, ka sani inda wata kadada ni na san zan ga soyayya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.